A nan kuwa kungiyar ci gaban unguwa uku da ke karamar hukumar Tarauni wato unguwa uku Youth Development Association ta buƙaci al'umma da su rinka taimakawa jami'an tsaro wajen lura da tsaron unguwanninsu. Usmaniya Abdullahi sakataren kungiyar tsaro ta Vigilante da ke yankin na unguwa uku ne ya bayyana hakan yayin bikin bude sabon ofishin tsaro na Vigilante a yankin na unguwa uku kasuwar kuka da ke karamar hukumar Tarauni. Malam Usmaniya Abdullahi ya kuma ce mutane za su rinka kare unguwanninsu daga ɓata gari ba tare da sai sun jira jami'an tsaro sun musu komai ba. Mu ba wa kanmu tsaro da tsaro, mu ba wa kanmu tsaro a karan kanmu. Malam Kabiru ya fito, Malam Jafar ya fito, Malam Abdullahi ya fito, mu haɗu mu kaddara 12 dare za mu fita, ba za mu dawo ba sai karfe 5 na asuba don mu tabbatar da cewa su waye suke haura mana gidaje, su waye suke balle mana shaguna. Rawar da zan taka ita ce rawar da dan Hizba zai taka, ita ce rawar da dan Sibarke zai taka, ita ce rawar da soja zai taka, ita ce rawar da dan sanda zai taka da immigration da custom. Saboda haka shi yasa kowa ba a bambanta shi ba a harkar tsaro. Idan aka fito da ƙwarya tsaro kowa ya tashi hannunsa zai sa ya ɗiba. Ali Muhammad Idris da aka fi sani da Ali Madagwal da ya kasance mamba cikin kungiyar cigaban unguwar ukun ya ce duba da sace-sace da ake samu a unguwar ne yasa suka ga dacewar budewar ofishin. Wannan al'amari na vigilantes da aka bude a unguwa uku abu ne wanda ya addabi mutanen unguwa da sace-sace da haurawa gidajen mutane sannan da shaye-shaye a kan layi wanda kusan shekara 40 aka ɗauka ana yin wannan abu a wannan unguwa nan kasuwar kuka. Da yake jawabi shugaban hukumar Hizba ta unguwar Malam Awwalu Dogara Ɗanbaiwa da Malam Rabi Sani ya wakilta cewa ya bude ofishin tsaron na Vigilante zai taimaka wajen magance ɓata garin da suke kai kawo a yankin. Kowa ya yarda cewa a yanzu muna da bukatarsa don haka hukumar Hizba tana murna tana godiya da dukkanin wanda ya sa hannu aka kaddamar aka samar da wannan katafaren ofis. Wakilinmu Yunusa Muhammad Tukuntawa ya rawaito cewa jami'an tsaro da suka haɗar da na Hizba da 'yan sanda da kuma na civil defense ne suka gabatar da jawabai kan muhimmancin da tsaro yake da shi. Majalisar